Kai, me a sunanka? Me a sunanka? Eh? Me a sunanka? Eh? Me a sunanka? Abbakar. Me ta yi ma ka shiga jikin tana? Eh? Tana yawo babu dan kwali? Shi yasa haka ka shiga cikinta? To dami haka yi mata hala? Eh? Ni dami ka kai mata? Ba ka barin ta yi tafiya? To saboda mi hala? Ba ta jin magana? Me aka yi mata wanda ba ta jin magana hala? Eh? Kai, dami na aka yi kai mata ga jikinta? Eh? Ko ba gaji? Eh? Dami haka yi mata? Dami haka yi mata? Zamanan, dami haka yi mata? Eh? Dami haka yi mata? Eh? Ina wani son ka cikin ga. To, dami kuma? Eh? Ina hana mata kwana. Kana hana mata kwana? To zalunci yana da amfani? In zalunce ka? Bari ne in zalunce ka akwai daɗi. Kai da wahaki jikin tala? Kai kaɗai kaka walishe ta? Wa har so gada haka mata akwai daɗi? Son tana haka ko rashin son ta? Ba ta ji. Ba ta ji? To don da ba ta ji yanzu ni abin da zan yi kawai bari in zalunce ka tunda zalunci yana da amfani. In zalunce ka? Eh? Zan da yi kai. In ka dawo mi ka sa ai ma? Wallahi duk yadda ka gana ma ka yi. To bari in dan gasa ma jikinka kaɗan ka zo ka jiya. In gasa ma jikinka. Ka nemi yaron can. Kace kana walance daga ciki kana hana mata tafiya ƙafafunta kana riƙe mata ƙafafu kai na ka sa mata ciwon ƙafafu. To akwai wani abin da ka aje jikinta yanzu? Duk abin da ka son ka aje ga jikinta. Duk abin da ka son ka aje ga jikinta ta zo. Ni sunanka? Eh? Abubakar. Zalunci yana da amfani. Eh? Wai ya kan zalunci haka ɗan yana da amfani. Zalunci yana da amfani. Eh? Ka ce kai Abubakar? Ni Abubakar. Ka ɗauki alƙawari. Na alƙawari. Ba za ka sake dawowa jikin mi sunan wadda haka jikinta? Aisha. Jikin Aisha ba. Idan ka dawo. Ni ce ka ƙone ni. Ka ƙone ka yanzu kuma duk ƙahon ga da ta daga ciwo da komai da ka sani ka sakar mata ka ɗebe mata shi. In ta ce mini tana jin wani abu yanzu jin kira ka in ƙone ka. Haji abin da ka ce ku? Gudu baki kai ta. Gudu baki kai ta. Sha salamu alaikum.